tsiya. Allah ya kawo ta lafiya, wani ta ƙara so. Oh, war. Just shege gwanja ya iya waka. Hi. Hello babes. Hello babes. Jumana. Babes. So babes. So Hanson na kiranki babes. Haba babes. Tsaya mana. Babes, ya arziki na minki kina tafiya. Valentin ɗazu kake ta kira ni. Kana damu na wala ni ba na son takura haba da Allah. Kin san waye babana a ƙasan nan kuwa? Kaf ƙasan nan ba wanda bai san babana ba amma ke arziki na minki kina gudu. Haba babes. Yanzu dai burge ne ba kike fa. So ina dan hutawa ne kin gane na dan fito daga gida. Sai na ce to bari in dan zo na to sai na hango ki kuma na ga Malam dakata wait. Ka zo kana ta wani surkullen kaka ni ka ma ishe ni wallahi ba na son wani hayaniya da Allah. Look at how you dress. Abadan Allah ka zo ka ishe ni kana gaya min wani babanka ni na ranar babanka. Me zan yi da shi? Amma dai ban taba ganin yarinya mana neman arziki irin ki ba. Ya za a ce arziki na binki kina gudu? Dakata malam. Ni wallahi ni na ji kamar kana wani bashi ne. Wallahi yanayin ka ma sak irin na mai wanki da gugan ko ba kai shi ne. Tunda dai abin haka ne. Ki dai tunda na gane ke arziki na binki kina guduwa. No babes. Sai ki je I will call you later. Tunda dai ba kya son naira. I will call you later. Ni wallahi sai naga kaman ba na san ka ko. Haba babes. Hajiya baby. Ashe kin san ni? Ya mama sunan ka? Wallahi ajebo. Ajebo nawa hannunka da kyau. Ni wallahi kai sai yanzu ma na gane ka fa. Wallahi baby kin ga dalan. Ai ni na ga miki mu a harkar nan. Duk wanda ya ce zai mana wannan mu ba abun kunya bane yanzu. Ka san sai yanzu ma ka faɗo min a rai wallahi. To yanzu dai ajebo. Ajebo nawa. Baby. Kaga wani kai wannan agogon naka sai wani kyalli yake. Baby say ajebo take 20,000. Say ajebo take 20,000. Ajebo nawa. You Allah. Ajebo. Take 20,000. Ajebo nawa. Kanya baby. Kai wallahi. Kin san ni zan yi barar da kaina sai da gidanmu da aka kar ka damu indiya kan soyayya ka ne ba abin da ba zai ajebo. Baby ki natsu. Na ga miki wani tashi hankalinki akan 40k. Ni ba ki sani ba ni wallahi ko wannan kuɗin ba damuwa na bane duka ni zan baki su ba ne yanzu ma in sun kare kai sai a miki transfer kai aiwa ta ba zan iya baki shi dan ni ba damuwa ta bane in dai ne ra ai na gani tunda na ganin ka dam na ci a wannan wani damu a ci kaza a ci shawarma dan tani mu je yawo dan tani shawarma dan tani wanda malam ne haka saboda kana ta kana mace Alan wai ka san ni ne? So ki gane baby irin me ga wai dan tani kuma. Kai wai ina ma yake da nama wai. Ina kun da na yake ka da su. Ke kin gane baby irin wannan irin masu gadin gidan mun wannan ba kana ma ka goge mun ba. saurare shi tukunna. Ke kin san shi ne? Ina ba ni Ke yake yi mu kuɗi na yana ba ko? Ha ni ne ba bani kuɗi. Ina kun da na yake ka da su. Su ne wayannan? Eh. Na hannun ta fa. Dan tani baka da hankali ko? Kuɗin da ake ɗaukan mun kai kake yi ba kana amfani da su ko? A haye tas. Cin abincin ka kare. In dai a gidan ne cin abincin ka kare. Wallahi. Ba shi kuɗin nan. Ko ke na ci ta zan bayar da ita ba Alhaji an san mun Allah ka A'a no. dan Alhaji ka taimaka mun kai mun rai. Ajebo Alhaji dan ma ya san da magana nan. Na ga ma. Kaga baban Yau magana Alhaji kauye. ya san da magana nan. Kaga baban Dan magana da ma kira. Ka zo shi don wata dalla sai kaga take mutane a daki ta dame ma cikin gida. Dalla an sa dalla hada mun kuɗi na dalla ka bani an sa hada kira ta. Hello baba. Wallahi baba na fita ne na je wanki ne baba. Inna lillahi. Wallahi tallahi baba ban da ko sisi. Amma dai yanzu dan Alhaji insha Allah zan ba dan Alhaji magana ya taimaka ya bani 2,000. Maganar kuɗi ni? Ya bani 2,000 in samu in turo miki baba. Baka da hankali. Abincin ka ma yan are a cikin. A'a ba shi ne baba. Baba zan kira ki insha zan kira ki an jima nan. Sauke wayan nan sauke. Wada mun kuɗi na. Wada mun.
ka zo ka ansa takarda. Baby kawo kuɗin. Za ka ansa takarda yau a cikin gidan nan na gaya ma ki bashi. In ma baki bashi wallahi abincin shi zai kare. To ya kare mani ina ranar Na dai gaya ma. kai ni na ma fasa fita unguwar da Baby dan girman Allah ki taimaka min. a jebo Abinci na zai kare ba magana a jebo baby. Baby. Gabatar din bayana ya fadi. Kuma ka ɗauka. Baby.